Niger Hausa TV Podcast. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa tare da yan uwa inda za ku ji cewa ministan tsaron Niger wato Salifu Modi ya sake jaddada tsayuwar daka akan yaki da ta'addanci. Da haka yan uwa kuna sauraron mu ne akan wannan shafi na kuma mai albarka wanda ake cema Happy Niger Hausa TV Podcast wanda labaran suke zo muku akan YouTube. Da haka yan uwa ku sani cewa ministan tsaron jamhuriyar Niger wato Salifu Modi ya sake jaddada tsayuwar daka kan yaki da ta'addanci a yayin ziyarar aiki da ya kai a sansanin sojojin yankunan Tilaberi da kuma Tawa. General Modi ya gargadi dakarun kasa da cewa bai kamata ku nuna sassauci ga yan ta'adda ba. Duk wani ragowa da ake yi wa makiya kai tsaye zai iya gefa rayuwar jarumanmu cikin hatsari mai tsanani. Da haka ku sani ya karfafa wa sojoji gwiwa yana mai bukatar su ci gaba da jajircewa da sadarkarwa wajen kare kasa da kuma al'ummar kasar Niger. Da haka ku sani yabo ya zama tilas ga mulkin soja. Wannan mataki na Sahafi Hausa TV 24 na mika yabo na musamman ga mulkin soja na kasar Niger karkashin jagorancin Janar Abdulrahman Chani, jagoranci da ya nuna kudiri da karfin hali wajen daga darajar sojoji, baiwa dakarunmu kwarin gwiwa da kuma tabbatar da tsaro a ƙasa ya zama babban fiye da komai. Wannan ziyara ta minista Salifu Modi shaida ce da ke nuna cewa mulkin soja bai bar jarumai ba a fagen daga kadai. Da haka ku sani yan uwa, wannan ziyara da Salifu Modi ya kai a wannan sansani ziyara ce wadda ta zo a daidai lokacin da ake bukata ta zo a daidai lokacin da ake bukatar wannan ziyara, wanda ziyara ta bada citta, ta bada muhimmanci mai kyau, wanda ya nuna cewa shi wannan mulki na soja mulki ne wanda ya tashi tsayin daka, bai bar dakaru su kaɗe ba a fagen daga, ya zo ya samu waje zauna. Da haka ku sani cewa wannan mulki yana da muhimmanci, mu tashi tsaye mu rike shi da hannu bi. Tahiya sannan Hausawa suka ce ba ta hana aje inda ake so aje. Da haka ku ci gaba da yi ma kasar Niger addu'a, ku ci gaba da ma jagoran kasar Niger addu'a domin ganin ci gaban wannan kasa ta ku mai albarka. Wannan labari kuna samun shi ne akan wannan shafi na ku mai albarka, wato akan YouTube, shafin da ake ce masa Happy Niger Hausa TV 24 wanda yake zo muku akai-akai. Idan farkon zuwa ku ne wannan tasha mai albarka, kuna iya danna alamar kararrawa, zai ba ku dama duk lokacin da muka saki labaru makamancin haka za su fada muku akan akwatunan wayoyinku. Sahafi Niger Hausa 24 TV.